manyan mu yayin mu iyayen mu sun riga sun faɗa. Abu guda biyu zan ce shi honorable Abubakar mai akwala Allah ya saka mata alheri, Allah ya bashi ƙarfin gwiwa na ci gaba da ayyukan alheri da yake wa al'ummar mu. Ko kuma wanda muka koyi wannan sana'a muna fatan Allah zai sanya alheri a ciki, za ku ƙara wa kanku ƙarfin gwiwa da zuciya na rike wannan sana'a har ya kai ku da tsira duniya da lafiya. Shawara ta nan abu guda ɗaya ne zan ce, don abin da mutum ya koya idan ka tsaya wa gaskiya Allah zai taimake ka a kai. Kamar honorable Abubakar mai akwala yadda ya sa kaimi, kuna ganin shi nan ba mai arziki ba ne amma yana da zuciyar da zai taimaka wa al'umma. Da za mu samu kamar mutum 100 a cikin ƙwaryar Jos masu zuciya irin nashi, da al'ummar mu da ba su shiga cikin halin da muke ciki a yanzu ba. To muna fata masu arziki da zuciya kamar sa za su yi koyi da irin abubuwan alheri da yake. Jama'a salamu alaikum.